A wani lokaci an yi wani ƙauye mai suna Kai Ka Zo. Mutanen garin sun kasance suna da jajircewa wajen neman abin kansu. Wata rana sai wata macijiya ta je ƙauyen ta yi shela ta ce tana neman mutanen ƙauyen. Mutanen ƙauyen sai suka haɗu domin su ji me macijiyar za ta faɗa musu. Sai suka ga macijiya ta turke saniya tana faɗin bashin saniya, bashin saniya, bashin saniya. Jama'ar wannan gari wa zai karɓi bashin saniya ta shekara mai zuwa ya biya? ashe mutanen garin nan sun san wannan macijiya maƙetaciya ce, saboda haka sai kowa ya ƙi karɓar bashin yana faɗin haba sam ba da ni ba cin bashin macijiya. Kowa ya ƙi amincewa. Ana nan sai Gizo ya zo, da zuwan Gizo sai ya tambayi abokinsa ɗan Liti ya ce da shi, me ke faruwa a nan? Wai bashin saniya take so ta bayar ga mai bukata. Kuma shi ne babu wanda ya karɓa, amma ya kuke haka? Kuna bari wannan banza na wuce ku? Ni bari na karɓa. A'a Gizo, ina je maka abin da kan biyo baya. Ka ga ɗan Liti, ba fa shawara nake nema ba. can sai Gizo ya dubi macijiya ya ce, Ina so. To madalla. daga nan sai macijiya ta faɗa ma Gizo sharuɗan bashin saniyarta. Gizo ya amince. Ashe Gizo bai san wannan macijiya ba saniyar take so a mayar mata ba. Haka ita ma bata san Gizo ya sa a ransa cewa ba zai mayar mata da saniyarta ba, zai ci banza. Macijiya ta ba Gizo saniya, Gizo ya karɓa. Har macijiyar nan ta juya za ta tafi, sai ta ƙara faɗa ma Gizo sharuɗan karɓar saniya. Gizo ya sake faɗin haka za a yi, ranke ya daɗe. Macijiya ta juya ta tafi, Gizo ya ja saniya zuwa gidansa yana murna. Da isarsa gida, sai matarsa Ƙoƙi ta ce masa, Me nike gani haka? Gizo, ba dai bashin saniyar macijiya ka ciyo ba. Me idanunki suka gani? Wace irin tambaya ce haka? Ke dai ki wanke tukunya, ni kuma in wasa wuƙa. Haka ne kam. Ƙoƙi kenan, kin manta waye Gizo ko? Ai mai tsoron aradi kanshi take faɗawa. sai Gizo ya wasa wuƙa, ya yanka wannan saniya. Ƙoƙi ita kuma ta wanke tukunya, aka dafa wannan naman saniyar, suka ci suka ƙoshi. Haka suka yi ta shagali har na tsawon wasu kwanaki suna more wa rayuwarsu. Kwana a tashi, shekara ta kewayo, Gizo ya manta da bashin saniyar da ya karɓa wajen macijiya. Sai macijiya ta dawo ƙauyen domin karɓar biyan bashi. Ta fara cigiyar wanda ya karɓi bashin saniyarta. Ta shiga gari tana ta cigiya. Can sai ta haɗu da wani mutumi, sai ta tambaye shi ya nuna mata gizon Gizo. Macijiyar nan ta yi sallama gidan Gizo ta ce, Assalamu alaikum, Gizo na nan? Assalamu alaikum, Gizo na nan? Sai Gizo ya ce, Ƙoƙi, kamar sallama nake ji. Haka ne kam. Sai macijiya ta sake sallama.
Assalamu alaikum, Gizo na nan? Gizo da jin sallama sai hankalinsa ya tashi, ya fahimci muryar macijiyar da ya karɓi bashin wajenta ce ta dawo. Sai Gizo ya ce, Inna lillahi, wai har shekara ta zagayo baki tuna mun ba. Kai ma ka mance balle ni. Oke ɓoye ni, zan hau bishiyar nan, ki ce bani nan na yi tafiya. nan take sai Gizo ya hau kan bishiyar da ke gidansa ya ɓoye, sai Ƙoƙi ta fita, ta ce da macijiya. Gizo na nan? Wa ke sallama? Ni ce. Nan ne gidan Gizo wanda ya karɓi bashin saniyata? Nan ne, amma ya yi tafiya, kuma doguwar tafiya bai dawo ba. Macijiya ta yi mamaki, ta ce, Yaya Gizo zai yi tafiya bayan mun yi alkawali akan yau ne lokacin haɗuwanmu? Nan take sai macijiya ta tuna da wata dabara wadda za ta yi domin ta kama Gizo. Sai ta tafi kasuwa ta sayi ganga, ta zo ƙofar gidan Gizo ta yi ta kaɗawa tana waƙa, tana cewa, Ina gizon yake, ke Ƙoƙi ina gizon yake. Ƙoƙi ta fito tana cewa, Ya yi tafiya, ai gizon ya yi tafiya, tun watan shekaran jiya bai dawo ba. da macijiya ta fahimci Gizo wayo yake so ya yi mata, sai ta ce ma Ƙoƙi, Kin ga kuwa, Gizo ba rabon shi ba ne, da yana nan da sai in ƙara mashi wata bashin saniyar, sai in tafi in dawo baɗi in karɓi shanu 2. Ƙoƙi dai ta tsaya a kan cewa mai gidanta dai ya yi tafiya. Ashe Gizo yana jin abin da macijiya take faɗi, za ta ba shi wata saniya, sai ga shi ya faɗo cin daga bisa bishiya, ya ce, Ƙarya kike, ke Ƙoƙi ƙarya kike, gani a nan da randam. Gizo kuwa ya yi ta zare ido ya kasa magana, sai macijiya ta cire masa kunnuwa ta tafi abinta. Haka Gizo ya kasance cikin jinya, babu wanda ya tausaya ma Gizo. Duk mutanen ƙauyen suka ta yi ma Gizo dariya, suna yi masa ba'a, suna cewa aika irin ta nan, kwaɗayi mabuɗin wahala.